sakamakon ƙorafe-ƙorafe da ake ta yi a kanta na wasu abubuwa da suke yi har aka shirya tuhumomi guda 7 a kanta. Dama in baka manta ba a baya mun taɓa kiransu muka yi musu nasiha, muka ba su shawarwari, muka yi musu wa'azi, muka yi musu addu'a, har muka kawo ma ɗan kuɗi haka muka ba su na siyan data, muka ce su je su juya harkar TikTok ɗin nan ta zama harkar sana'a da kasuwanci da business da talla, su daina yin kalmomi da suke yi na batsa da abubuwa da basu dace ba waɗanda suke lalata tarbiyya. Kamar wasu suka yi mana alkawari a lokacin, suka yi mana alkawari cewa musamman ma ita ta yi mana alkawari cewa ba za ta sake yin irin waɗannan abubuwa ba. Saboda haka sai kuma gashi yanzu ana ta samun korafi ya yawa, musamman mutanen unguwar da take zaune tun shama sun turo mana cewa tana lalata musu tarbiyyar yaran unguwa, da har ma akwai barazana da suke a kanta. Shi yasa hukumar Hizba ta ga kamata ya ta kamo ta kai ta kotu, sai kuma abin da alkali ya ce. Kamar waɗansu tuhume-tuhume ne ake yi mata, kun yi maganar tuhume-tuhume har guda 7. To an karanta waɗannan tuhumomi a kotu, kuma ta musa waɗannan tuhumomi da ake mata guda 7, don haka alkali ya tura ta a gidan gyaran hali sai ranar 27 ga watan 2 za a dawo domin a ci gaba da shari'ar. Daga cikin tuhumar da ake mata akwai razana al'umma, akwai ayyukan baɗala, akwai tada hatsaniya, akwai tada hankalin al'umma, akwai ta'addanci da kawo ɓata gari cikin unguwa, akwai ikirarin cewa duk wata karuwa ko kwalta ita ce shugabarsu. Waɗannan abubuwan su ne suka tada hankalin mutane, kuma duka waɗannan akwai bidiyo da hotuna da abubuwan duk da ta yi ɗinnan, shi yasa aka kai ta kotu aka gabatar da shaida a gaban alkali. Wato kuna riƙe da cikakkun hujjoji kenan akan waɗannan tuhume-tuhume da ake yi mata? Yawwa, kowa ma ai yana gani, duk wanda yake da ba zai so ya ga irin abubuwan da Murja take yi ba. Duk wanda yake da ba zai so ta dinga ganin abin da Murja take yi ba. Duk wannan sanannen abu ne a duniya cewa waɗannan abubuwa da suke yi ya saba al'adarmu, ya saba addininmu, ya saba tarbiyyarmu. Kuma an kirawo su, an musu nasiha, an ba su shawara, an musu addu'a, kuma ta mana alkawari a gabana ta ɗau alkawari cewa za ta daina, ko muka ga ba ta daina ba. Allah shiga wata malam, kun daɗe kuna kokowa da waɗannan wato 'yan TikTok, shin a iya cewa a wannan karo kun ɗauki bulala? Ito a wannan lokacin gaskiya yanzu matakai guda 2 muka ɗauka. Na farko, duk wanda tunda mun kafa mu ma a hukumar Hizba mun kafa jami'ai da za su dinga bibiyan mana TikTok ɗin nan, domin yanzu kusan mutane miliyan 20 da kusan 3 ne muka samu labari sun yi rijista da TikTok a Najeriya. Kuma mafi yawa na ɓangaren mu ba kasuwanci suke da shi ba, ba sana'a suke da shi ba, ba talla suke da shi ba, a'a kawai fasikanci ne da batsa da kalmomi marasa daɗi suke, da haka suke neman kuɗi, da haka suke samun kuɗi. Saboda haka mun ɗau mataki na farko shine danƙa su a kotu, domin sun karya doka ta Immoral Act da suke wato rashin tarbiyya da kuma kalmomi na batsa. Sannan mataki na biyu yanzu haka muna magana da ofishin TikTok da ke Lagos da MD ɗinsu. Har kuma ma mun rubuta wasiƙa zuwa kamfaninsu na Singapore domin su gaya mana wani ƙa'idodi ne suke bayarwa waɗanda ake buɗe waɗannan shafuka da su, wanda mu ba ma amfanuwa da TikTok ɗin nan. Kuma naga kwanan nan America ma ta kira kamfaninnukan nan majalisa, sun tattauna da su kuma sun nuna musu cewa akwai abubuwan da ake waɗanda ba su yarda da su ba. To kaga ashe ba mu ne farko ba, Amurka ma ta dakatar da wasu abubuwa da yawa da ake yi, kuma ta kira waɗannan jami'ai, mun ga bidiyon an kira su majalisa a musu tambayoyi. Saboda haka shi yasa za mu ɗau mataki na ganin cewa duk wanda yake batsa ko ke sukan addini ko yake kawo fitintunu na siyasa ko na addini ko na ƙabilanci ko yake kawo abin da zai kawo tashin hankali ko ɓata addini, za mu tattauna da su yadda za a ba da dama a dinga rufe shafukansu. Allah shiga wata malam, wata gudunmuwa kuke bukata daga hukumomi na gwamnati da kuma haɗin kai na al'umma domin cimma wannan nasara ta kokowa da waɗannan mutane? Abubuwa guda 3 muke bukata. Na farko, dama gwamnati ta ba mu haɗin kai, to ba ma so a dinga shigan mana aiki. A bar alkali ya aikinsa, a bar ɗan Hizba ya aikinsa, a bar jami'ai su aikinsu. Duk wanda aka kama da laifi ko yana da mukami a gwamnati a bari a hukunta shi, kada a sa mana baki. Kuma alhamdulillah har yanzu nan gwamna bai sa mana baki ba, ko muna roƙon kada wani jami'in gwamnati ya kuskure ya sa mana baki akan aikin da muke yi na tsaftace al'umma da kyakkyawar tarbiyya. Abu na biyu, duk wanda yake da wata basira ko wata hikima ko wata shawara da zai ba wannan hukuma, kofa a buɗe take ya ba mu wannan shawarar. Abu na uku, kullum a cikin operation muke da zagaye da kai komocin al'umma, muna neman gwamnati ta ba mu motoci amma ba su isa ba. Duk wanda yake da halin da zai ƙara mana yawan Hilux waɗanda za mu dinga zagaye a cikin birnin Kano, muna kyautata tsaro
da zaman lafiya da tarbiyyar 'ya'yanmu da yara da suke kwacen waya da masu shaye-shaye da marasa sana'a da aikin yi mu dinga zakulo su muna musu tarbiyya muna mika gwamnati ta ba su sana'a ta sa su a makaranta muna maraba da irin waɗannan gudunmawa ko a ina ne. Allah shiga wata malam mun gode. To ni ma na gode.